ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين هدوغا وتا رمضان هجرة تدوغودا داري هدودا أربعين دا أوكو yazo daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2022. Zamu fara karatun suratul qasas a yau insha Allah. Suratul qasas ita ce sura ta 28, kuma karatun mu na yau yana dauke da bayani game da labarin rainon Annabi Musa alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'asim mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah madaukaki yace ta'asim mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Wadancan ayoyi ne na littafin Alƙur'ani mabayyani. Asali da Larabci idan aka ce tilka isharatun ila ma gaba, ana ishara ne ga abin da baka iya ganin sa, saboda haka sai a ce tilka wancan. Amma abin da kake iya gani sai a ce masa haza, isharatun ila ma hadara. Don haka idan mutum ya fassara wannan aya da cewa qasim mim, waɗannan harufa waɗanda babu wanda ya san ma'anarsu face Allah, sai aka ce tilka ayatul kitabil mubin, wato waɗancan harufa suna daga cikin ayoyi na littafin Alƙur'ani mabayyani. Kafin Allah madaukaki ya bada labari wanda zai zo cikin suratul qasas, sai da ya tabbatar da wannan magana tana daga cikin littafin Allah tabaraka wa ta'ala, yana cikin ayoyin Alƙur'ani. Me yace a gaba? Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq liqaumin yu'minun. Natlu alayka, Allah madaukaki yace muna karanta maka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natlu alayka min naba'i Musa, wato za mu karanta maka wani sashi daga labarin Annabi Musa alaihi salam wa Fir'auna da kuma Fir'auna. Kaga wannan labari da Allah madaukaki zai bayar, tun da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa ba labarin gaba ɗayansa za a baka ba. Labarin da Allah madaukaki zai bamu game da Annabi Musa da Fir'auna ba duka, saboda haka yasa Allah ya ce min naba'i Musa, wani sashi daga labarin Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna. Idan aka ce min naba'i Musa, laysa kullu,
ba duka bane sai Allah madaukake yace ne labari da Allah madaukake ya kawo a cikin Al-Qur'ani ta domin ma'anar labarai da Allah yake kawo a cikin Al-Qur'ani wato ta bambanta da ma'anar yanda mu mutane muke tsara labari tsakanin mu sau da yawa zaka ga mutane suna rubuta labari ne domin shakatawa idan ka samu labari kamar tatsuniya ana yin ta ne saboda shakatawa to amma shi Allah madaukaki baya irin wannan duk inda Allah madaukaki ya kawo labari to akwai wa'azi a ciki akwai abin lura shi yasa yace li qaumin yu'minun in ka dubi karshen suratu yusuf laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab Allah madaukaki yace fi qasasihim labarai da ake bayarwa game da su manzannin Allah akwai abin lura amma ga masu hankula sai Allah madaukaki ya tabbatar da labarai da yake bayarwa ba irin labarai da mutane suke rubutawa bane ma kana hadisan yuftara ba zance bane ake kirkiro shi a shirye labari da tatsuniya walakin tasdiqan ladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun wato shi alqur'ani idan ya kawo labari to wannan labarin yana gaskanta wani labari ne wanda dama can ya zo a cikin littafin farko misali Allah madaukaki ya taɓa bada labarin a cikin at-taura ko injil ko zabur to sai Allah ya tabbatar da shi a cikin alqur'ani ya gaskanta wancan labari tasdiqan ladhi baina yadayhi domin haka idan Allah ya bada labarin annabi Musa to zaka samu akwai labarin annabi Musa a cikin at-taura to kenan alqur'ani yana gaskanta wancan labarin wa hudan sannan kuma labarin yana dauke da shari'a wa rahmatan akwai rahama amma anan ma in ka dubi karshen suratu yusuf sai Allah ya faɗi irin abin da ya faɗa a wannan aya ta suratu al-qasas liqaumin yu'minu kamar yanda ya faɗa anan natlu alayka min naba'i musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun haka ma karshen suratu yusuf ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan ladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun wannan shi yake nuna cewar mumini kadai yake samun fa'idar labarai wadanda suke zuwa a cikin alqur'ani Allah ka sa mana cikin su to sai Allah madaukaki ya kawo shimfiɗa game da labarin da zai bayar me yace إن فضعون على في الأرض وجعل آلا شيعا يستضعف طائفة منهم ويذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين wato wannan shimfiɗa ne game da labarin da Allah zai bayar ya riga ya faɗa mana natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun kaga shine farko za mu karanta maka kaɗan daga labarin annabi Musa da Fir'auna wannan labari bil haqqi na kan gaskiya ne kaga tun Allah bai ba da labarin ba sai da ya tabbatar da labarinsa ba irin kowane labari ba labarinsa gaskiya ne amma ba kowa zai yarda ba liqaumin yu'minuna sai waɗanda suke da imani to sai ya kawo shimfiɗa game da labarin inna fir'auna shi fir'auna ala fil ardi ya samu ɗaukaka a doron ƙasa malaman tafsiri suka mayar da al'ardu ɗin nan ga ƙasar Masar amma tunda Allah ya ce al'ardu yana nufin duniya gaba ɗayanta idan ma Masar ɗin ne to dai babu shakka a wannan lokaci mulkinsa yana da ƙarfi domin za ka samu mutum yana mulkin ƙasa ɗaya amma ƙarfinsa ya fi duniya to fir'auna ya samu irin wannan ƙarfin istakbara wa tajabbara wa ta'azzama saboda haka saboda ƙarfin mulkinsa wannan ɗaukaka sai ta sa ya samu girman kai abubuwa guda biyu ɗin nan suna da haɗari a duk sa'ilin da ka samu girma to ka koya ma kanka ƙasƙanci idan ka samu girma sai ka yadda ka samu girma to insha Allahu sai ka zama mai girman kai yana da haɗari saboda haka yasa duk sa'ilin da mutum yake samun ɗaukaka
ya rika raina kansa idan kana samun daukaka ka rika nuna wa Allah kai ba kowa bane to sai ka rabu da mulki lafiya amma duk sa'ilin da mutum ya samu daukaka sai ya nuna ma kansa ya samu to wannan yana kai mutum ga samun girman kai girman kai da mukami in sun hadu makomar jahannama ce Allah shi kare mu to Allah ya tabbatar mana in ma akwai mutumin da ya samu mulki yayi amfani da mulkin nan ta wajen murdiya da zalunci to fir'auna da ni wannan duk shimfida ne kafin Allah ya kawo bayani idan ma akwai mutum a doran ƙasa wanda ya samu mulki yayi amfani da wannan mulkin ta zalunci to fir'auna ne waja'ala ahlaha shi'an ya mai da mutanen doran ƙasa sun zamanto kungiyoyi daban-daban sassa daban-daban yastad'ifu ta'ifatan minhu yana wahalda wani yanki daga cikin mutane me ya wahalar da yake musu sai Allah ya fassara da kanshi saboda kai baka san labarin ba shi zai baka Allah ya ce fir'auna yana wahalar da wani sashi na mutane me cece wahalar da yake musu sai Allah ya ce yuzabbihu abna'ahu yana yanka maza yaransu wa yastahyi nisa'ahum kuma ya bar mata yaransu da rai yana barin su da rai shine yastahyi ya bar mata da rai ya kashe yara maza sai Allah tabaraka wa ta'ala ya takaita al'amarin fir'auna akan wannan shimfida yace innahu kana minal mufsidin lalle fir'auna ya kasance cikin masu barna duk mutumin da Allah ya bada irin wannan shaida a kansa to karka nemi za a samu wanda ya fi shi lalacewa a duniya gaba daya Allah da kansa mahalicin kowa da komai yace fir'auna yana cikin masu barna kaga wannan shaida ta isa to amma wannan ayar sai zama tana karantar da mu wani abu da farko a wannan ayar Allah madaukaki ya nuna cewa fir'auna din mutum daya ne inna fir'auna ala fil ardi kaga mutum guda ne idan aka ce fir'auna mutum guda ne ala fil ardi ana magana ne akan mutum guda waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu duk wannan magana ne akan mutum daya to amma asalin fir'auna ba sunan mutum bane lakabi ne asali fir'auna ba sunan mutum bane lakabi ne wannan ya zo cikin bayanin malaman tafsiri da yawa da malaman tarihi kuma babu shakka haka ne kamar misali al-imam abu hayyan al-andalusi shekarar 698 rabuwarsa da duniya mai tafsirin al-baharul muhit yana cikin masana al-qur'ani Allah ya mishi rahama in ka dubi tafsirin sa al-baharul muhit mujallal na farko shafin 350 yace fir'auna idan aka ce fir'aunu alamun liman malakal amalika sunan sarauta ne sunan sarauta ne kama kila yadda ake cewa kaisar liman malakar rum duk wanda ya mallaki ya samu sarautar rumawa a zamanin da kafin zuwan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sarautar rum sunan lakabin ta shine kaisar idan mutum ya samu sarautar rum sai a ce masa kaisar kisra liman malakal fursa wanda yake ya samu mulkin farisawa yankin kalhabasha man malakal habasha duk wani wanda ya samu sarautan habasha sunan shi annajashi saboda haka kuskure ne ka samu yaro suna annajashi saboda annajashi ba sunan mutum da ya bane sunan sarautan ne babu shakka akwai wani wanda ke rike da wannan sarauta wanda ya kyautata wa musulmai a zamanin annabi Muhammad amma yana da sunan shi idan aka ce tubba sunan sarautan wanda ya riki Yaman yankin Yaman wanda akwai bayanin sa a cikin alqur'ani tubba to ba shi dai ba akwai malamin tarihi wanda ake kiransa al-imam suhaili shekarar 840 da mutuwa a yau yace asali idan aka ce fir'auna huwa ismun li kulli man malaka al-qibta wa misra duk wanda ya samu mulkin qibtawa ita ce kabilan fir'auna
wanda ya samu mulkan Misr a wancan lokaci ana kiransa Fir'auna. To kaga kenan ba asalin sunan mutum bane, sunan sarauta ne. Kamar da Hausa ne shugaba na musulmai a kira shi sarki, in aka ce sarki ai ba sunan shi bane, sarauta ce. Ko ba Filatani a ce Hardo, ai Hardo ba sunan mutum bane, sunan sarauta ne. To haka nan Fir'auna ba sunan mutum ɗaya bane, amma babu shakka akwai wanda shi annabi Musa ya gwagwarmaya da shi. To malaman tarihi sun yi magana game da sunayen, akwai waɗanda ke kiransa Al-Walid bin Mus'ab, asalin sunan Fir'aunan da ya zamani da annabi Musa alayhi salam. Kuma wannan shi ne abinda ma akasarin malaman tafsiri suke faɗa, akasarin malaman tafsiri, in ka buɗe littafai zaka gani. To shi Allah tabaraka wa ta'ala bai gaya mana sunan Fir'auna ba, ba ma'ana. An yi wani kangararren mai mulki da ya ja da Allah, ai ba ma'anan ma ka san sunan shi, illa dai za a gaya maka labarin shi sannan a gaya maka Allah ya karya shi, ba shi kenan ba. To shi Allah baya gaya maka labari don ka ji daɗi, a'a sai don ilimi da yake cikin labarin. To babu shakka in ka dubi Al-Qur'ani ma za ka ga Allah ya mana ishara da cewa Fir'auna ba mutum ɗaya ba ne. A nan ayar a farkon suratul Qasas ya nuna mana mutum guda ne, inna fir'auna ala fil ardi, kaga ana magana ne akan mutum daya. Amma in ka koma suratul Baqara aya ta 49, nan kuma zaka ga Fir'auna ba mutum daya bane. Wa izna jainakum min ali fir'auna, kaga Allah bai ce Fir'auna kadai ba, min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi, kaga ba ana magana ne akan mutum guda ba. Yuzabbihuna abna'akum, kamar yadda ya zo a wannan farkon suratul Qasas, wa yastahayuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Kaga nan sai Allah ya madaukake nuna cewa fir'aunonin suna da yawa, shi sa Allah ya kira su alu fir'aun, yasumunakum su'al azab, suna dandana muku mummunar azaba. Saboda su fir'aunoni ya zama sun ɗauki azabtar da Banu Isra'ila a matsayin al'adarsu. Idan wannan Fir'auna ya tafi wani ya zo sai ya gaji wannan azabtarwa ɗin. To can ma Allah maɗaukaki ya ce yuzabbihuna abna'akum, amma a wata ayar kuma sai Allah maɗaukaki ya ce wa iz anjaynakum, anjaynakum maimakon najjaynakum, wa iz anjaynakum min ali fir'auna, har yanzu dai fir'auna ba ɗaya ba ne, kaga ya nuna suna da yawa. Nan ma ya ce yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Allah yana magana ne ga Banu Isra'il, saboda Banu Isra'ila su ne suke ƙasar Masar, ya zama masarautar Fir'auna ta ɗauki azabtar da Banu Isra'ila a matsayin al'adarta. Sai anan kuma Allah ya ce yuqattiluna abna'akum, yuqattiluna, kaga a waɗancan ayoyi guda biyu yuzabbihuna, kamar yadda ya zo farkon suratul Qasas da suratul Baqara. Amma a wannan ayar Allah maɗaukaki ya ce yuqattiluna abna'akum, da duk ma'ana ɗaya ne, suna karkashe yaranku. Wa yastahayuna nisa'akum, suna barin matanku da rai. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim, a cikin wannan akwai wani bala'i mai girma daga wajen Allah, wanda Allah maɗaukaki ya ɗora muku ku Banu Isra'ila. To shi Fir'auna za ka yi tambayar me yasa yake kashe yaran Banu Isra'ila, domin gashi Allah ya faɗa a cikin Al-Qur'ani ba a wuri ɗaya ba, sarakunan Fir'auna sun ɗauki wannan a matsayin al'ada, Banu Isra'il ai ta kashe yaransu maza a bar yara mata, ina dalili me yasa? To malaman tafsiri suna cewa to mi abi jahlihi an yurda al-qadar, shi Fir'auna yana ganin zai iya faɗa da ikon Allah, zai iya faɗa da ikon Allah. Babu hadisi daga manzon Allah, ba a samu hadisi daga annabi Muhammad wanda ya tabbatar mana dalilin da yasa Fir'auna yake kashe yara maza yake barin yara mata ba, babu wannan, babu wannan labari. Amma an samu bayanin wasu tabi'ai guda biyu, na farkon su al-Imamu Qatada bin Di'ama min at-tabi'in, al-Imamu Qatada masanin tafsiri ne, zaka ga bayanin sa a littafin tafsiri, yana cewa kana hadha al-fi'lu min fir'auna
لأنه قال له كهنته وعلماؤه إن غلاما لبني إسرائيل يفسد ملكك. الإمام قتادة يجي مسبب دليل أن يسا فرعون يكي كشي يا رمضان بنو إسرائيل ينا بدن يا رمضان سبب ينا ريكم بوكاي ينا دا مالمان سنطبو مالمان بوكاي ودن نسكي مي سهري ودن مالمين matsafa suka ce masa za a haifi wani yaro cikin banu Isra'ila dinnan yufsidu mulkaka, wannan yaro dalilin sa mulkin ka zai lalace. To wannan ba magana ce da aka same ta daga wajen manzon Allah ba. Haka nan al-Imam Isma'il ibn Abdurrahman As-Suddi shi ma yana cikin tabi'ai, shi ma ya bada labari yace ra'afi dalika ru'ya, shi kuma a labarin sa yace fir'auna mafarki yayi, fir'auna yayi mafarki. Fa akada bani isra'ila bi sabhil atfal sinin, mafarkin sai yaga cewar za a haifi wani yaro daga bani isra'il, wannan yaro zai zama ajalin sa. Da ya farka sai ya dauki wannan a matsayin al'adar sa na kashe yara maza na bani isra'il, saboda mafarkin nan da yayi. Fara'a annahu yaqta'a naslahum, ya dinga kashe yara maza har dai aka waye gari ana ganin banu Isra'ila sun kare. To sai jama'a suka ce masa, to yanzu idan kuma banu Isra'ila dinnan da kake kashe yaran su, idan manyan sun mutu gashi kuma su suke maka ayyukan bauta, to idan sun kare su wa zaka sa su yi ma bauta din? Sai ya ce, to bada dai a bar kisa din ba, amma bari a canza salo, saboda haka sai a kashe wannan shekara mai zuwa sai a kyale. Duk yaron da aka haifa namiji na banu Isra'ila a bana kwanansa ya kare, amma idan abadi ne fa sai a bar shi. Fara'a annahu yaqta'u naslahum fa'ada yasbahu aman wa yastahyi aman. Ana cikin haka fa wulida haruna alayhi salam fi amil istihya, shekarar da ba a kashe yara a wannan shekara aka haife annabi Haruna alayhi salam, wanda shine wan annabi Musa. Wa wulida Musa alayhi salam fi amil zafi, shekara da ta zagayo shekara da za a kashe yara, wannan shekara sai aka haife annabi Musa. Babu shakka la hadisi marfu'an, babu wani hadisi da ya samu asali daga manzon Allah, babu hadisi da ya samu asali daga manzon Allah, amma labarin ya dace da yanda Al-Qur'ani ya kawo bayanin sa, saboda haka yasa kaga malaman tafsiri suna karban haka din. Babu shakka an haifi annabi Musa alaihi salam a lokacin ana kashe yara, kuma Al-Qur'ani ya tabbatar da wannan. To shi Allah subhanahu wata'ala in ya kaddara abu ba a cewa abin ba zai yiwu ba. Shi Allah in ya kaddara magana ta kare, me yace a gaba? Wa nuridu an نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. الله يجمعك ومن ينفي زامي فللاك ودن دعك توهل دسو أدوران قصادنا بنو إسرائيل ودن دعك تشوتد دسو أكي غانا مسو عذابا waɗannan da ake wahal da su ɗin. Allah ya ce mun yi nufin za mu yi musu falala, wa naj'alakum a'immatan, kuma za mu sa su zama shugabanni, wa naj'alakum alwarisin, kuma za mu sa su zama su ne masu gado na mulkin Misr gaba ɗayanta. Ku kaga Allah ya riga ya kaddara, Allah ya ce ya riga ya yi wannan nufi, zai ɗaga banu Isra'ila da ake musu azaban nan, maimakon da can su ne makaskanta, Allah zai mai da su zama su ne madaukaka, saboda haka za a ba su mulki, za a dawo da mulkin a hannunsu. Saboda haka yasa idan ana cutar da mutane, idan har ana cutar da mutane, wallahi ka sa ido wata rana sai an waye gari waɗanda ake cutarwansu suke mulki, babu makawa. Nan ma Allah madaukaki ya ci gaba da cewa, wa numankina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun.
bayan ma mun ba su mulki ba ma ba da mulki ba Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi za mu tabbatar musu da shugabancin a doran kasa ka san ka samu mulki ba shine kadai ba mulkin ya tabbata tukuna shine wani shine muhimmin abu to bayan Allah ya ce naj'alahum a'immatan za mu sa banu isra'ila su zama shugabanni sai ya ce wa numakkina lahum fil ardi za mu tabbatar musu da mulkin kasa kasar gaba dayanta Allah zai ba ma banu Isra'il shine sai Allah ya ce wa nuri wa nuri ya fir'auna wa hamana za mu nuna ma fir'auna Allah ya ce mun yi nufi za mu nuna ma fir'auna da haman hamanu dinnan shine babban wazirin fir'auna kabirul wuzara shine babba wanda yake kusa da fir'auna a mulkin sa Allah ya ce wa junudahuma da su da rundunonin su ma kanu yahdaruna abinda da suke hattara ba sa son ya auku ai ba su san a haifi yaro wanda a dalilin sa da su rasa mulki shine Allah yake to sai mun nuna musu idan Allah ya kaddara abu to duk dabaran mutum wallahi bai iya kauda shi sai Allah ya tabbatar wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala don haka shi Fir'auna ya dauki mataki na kisa Allah ya ce to kai kana kashewa saboda kar in samu yi saboda ni kar in tabbatar da abin da nayi nufi sai Allah ya ce to ai ba haka ba kai ma za ka rike yaron a gidanka zai girma kaji wanda ake nema a kashe Allah ya ce to tunda ni ne kake ganin za ka yi wa dabara kai za ka rike yaron wato dawainiyar yaron ma Allah ya ba da shi ga Fir'auna shi zai yi wahala sai yaron ya girma kuma yaron nan shine ajalinsa saboda haka mu kiyaye hukuncin Allah shi Allah tabaraka wa ta'ala in ya hukunta abu mu bi Allah inda muka yi kuskure mu nemi gafaransa amma duk wata dabara wallahi dan adam bai ma Allah babu dabara da zaka iya yi kai ma Allah saboda duk inda ka dosa Allah ya sha gabanka duk inda ka dosa Allah ya riga ya sha gabanka to shikenan yanzu Allah zai fara ba mu labari wancan shimfiɗa ne dan ya gaya maka ga labarin annabi Musa da Fir'auna ga kuma abinda labarin ya kunsa to yanzu ne zai ba da labarin daga farkon sa kaga mukaddima da aka bayar ka gane dalilin wannan sura da zamu karanta da kuma ilimin da suran ta kunsa da fa'idar karatun da zamu samu a ciki Allah ya riga ya dunkula a waɗannan ayoyi da muka karanta a farko to sai Allah ya fara ba da labari me yace wa ahayna ila ummi musa an ardihi fa idha khibt alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa da'iluhu min al-mursalin wa auhayna ila ummi musa Allah madaukaki yace mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa alayhi salam an ardihi cewa ki rene yaro fa idza fitta alayhi idan kin ji tsoron halaka ga wannan yaro tunda ana kashe yaron banu Isra'ila da zaran kin ji tsoron za a kashe naki yaron fa alqihi fil yam sai ki jefa shi a kogi wala takhafi wala tahzani kada ki ji tsoro kar ki bakin ciki inna raduhu ilayki za mu dawo da yaron nan gare ki waja'iluhu min al-mursalin kuma za mu sa yaron cikin ya zama cikin manzannin Allah wato alqur'ani yana dauke da fasaha yanzu ka dubi wannan aya ita kadai ta dauki umurni biyu ta dauki hani biyu ta dauki labari biyu ta dauki bishara biyu wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala kaga akwai umurni biyu na Allah shine yace auhayna ila ummi musa an ardihi umurni na farko ki shayar da yaro nabiyu fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam umurni na biyu kina shayar da yaron ki daga lokacin da kika ji tsoron za a taba yaron za a zo a kwace ko za a halaka shi ki jefa shi a rafi kaga wadannan umurni ne guda biyu a cikin aya daya to sannan kuma aka samu hani guda biyu
Me Allah ya hana ta, la ta khafi karki ji tsoro, wa la ta hazani karki bakin ciki. Wato wannan ya nuna maka duk sa'ilin da Allah ya umarni, kai ka ɗauki umarnin Allah, karka ji tsoro saboda aiki da bin umarnin Allah kuma karka yi bakin ciki duk abin da ya same ka. Duk abin da ya same ka in dai akan hanyar Allah ne, karka yi bakin ciki. Kuma karka ji tsoron ɗaukan umarnin Allah. Idan Allah ya ce a yi, karka damu da waye gabanka. Ka aikata duk abin da za ka yi, za ka sha mamaki. Saboda babu mai ƙarfin da ya fi Allah. Don haka Allah ya mata gargaɗi, shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi umarni, to bai kamata a ji tsoro lokacin ɗaukan umarnin Allah ba. Bai kamata a samu baƙin ciki saboda an bi umarnin Allah ba. Abubuwa guda biyu din nan bai dace ba. Duk mutumin da ya yi baƙin ciki saboda ya bi umarnin Allah, to aikinsa yana lalacewa. Saboda dama ba don Allah ya yi ba. So don haka farkonsa babu tsoro, ƙarshensa babu baƙin ciki. In ka dubi rayuwar musulmi haka take zuwa ƙarshe a duniya. La khawfun alaikum wala antum tahzanun. Babu tsoro gare ku, babu baƙin ciki gare ku. Saboda yanda ka rayu kenan. Yanda mumini ya rayu haka yake mutuwa. Rayuwar mumini babu tsoro ta bin umarnin Allah, sannan babu baƙin ciki. Duk abin da ya same ka a hanyar Allah karka yi nadama. Kai ma Allah godiya. To sannan aka samu labarai guda biyu, waɗannan labarai guda biyu kuma suna ɗauke da albishin. Kowane labari albishin ne. Allah ya ce mata inna raduhu alayki, za mu dawo miki ilayki, za mu dawo miki da ɗanki. Inna raduhu ilayki, mu masu mayar da shi ne gare ki. Kaga ya zama siffar Allah, ya fi ma ƙarfin alƙawarin Allah. Siffa ce ta Allah, wato Allah yana cewa siffa ta ne in mai da yaron nan gare ki, ba ma aiki na ba. Sannan sai ya ce waja'iluhu minal mursalin, kuma mu masu sanya yaron nan ne ya zamanto cikin manzannin Allah. Wannan shine albishin na ƙarshe. Idan kana haihuwan yara, kakan yi fatan yara ka su yi albarka. Duk wanda ya haifi yaro ya kai masa addu'a, Allah ya sa wannan yaro ya yi albarka. Akwai albarkan da za ta wuce ka haifi annabin Allah? Babu shi. Shi yasa Allah ya rufe damuwarta da wannan kalma. Za mu dawo da yaro gare ki, kuma za mu sa yaron ki yana cikin manzannin Allah. Ba ma manzanni ba, yana cikin ulul azmi minar rusul. Mafi girman manzannin Allah tabaraka wa ta'ala. Wato wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah bai gaya mana sunan mahaifiyar annabi Musa alayhi salam ba. Illa dai ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa. Babu wani hadisi na manzon Allah da zaka ga sunanta. Kuma duk inda Allah ya ɓoye suna karka tono. Idan annabi bai faɗa ba, to ƙaƙalo wannan sunan ba shi da ma'ana. Amma idan ka koma ga littafan tarihi da littafan ahlul kitabi, za ka iya gani sunanta Yukhabidu. To Yukhabidu ɗin nan suna ne na ahlul kitabi, wanda kuma shi annabi ya hana mu gaskanta ahlul kitabi. So idan mutum ya ɗauki wannan sunan kamar ya gaskanta su ne, me ya fi dacewa gare ka? Ka bar sunanta yanda Allah ya ba ta, Ummi Musa, haka Allah ya kira ta. Ai Allah ya san tana da suna, amma bai gaya mana ba. Akwai wasu matan da Allah ya gaya mana sunayensu a cikin Alƙur'ani, amma ita ba bai faɗi sunanta ba. Yanzu kaga kamar Maryam an kawo sunanta, amma nan sai aka Annabi Musa alayhi salam. Don haka babu hadisi daga manzon Allah ko wata aya ta Alƙur'ani da ta tabbatar da sunan mahaifiyar Annabi Musa alayhi salam. Haka nan Fir'auna Alƙur'ani bai faɗi sunan shi ba, mahaifiyar Annabi Musa Alƙur'ani bai faɗi sunanta ba. Annabi Musa, kaga shi mahaifin Annabi Musa bai ma samu wani tarihi mai ƙarfi a Ƙur'ani ba, amma ga sunansa ta hadisin manzon Allah shine Imrana. Sannan don haka yasa ake cewa Musa bin Imran. Akwai hadisi yana silsilatu sahiha, hadisi na 2364. Haka yazo cikin Al-Kamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, mujallal na farko shafi na 169. Matar Fir'auna aka samu sunanta, shi Fir'aunan ba a samu sunan shi ba. Matar Fir'auna sunanta ya zo ta hadisin manzon Allah, ita ce ake kira Asiyatu bintu Muzahib. Babu shakka an samu sunanta,
ya tabbata daga bakin manzon Allah. Sai amma kamar shi Fir'auna fa babu sunan shi da ya inganta ta alqur'ani ko hadisin annabi, sannan mahaifiyar annabi Musa babu sunanta inda ya inganta, amma mahaifinsa sunansa ya inganta. To Allah tabaraka wa ta'ala yana shar'anta abin da ya zaba, ba abin da mutane suka zaba ba, kuma babu wanda ya isa ya tuhumi Allah don me yasa kaza ya faru banda kaza. Akwai abubuwa guda biyu muhimmai game da ita wannan aya da muka karanta, yana da kyau mu yi magana akan su kafin mu wuce. Allah madaukake ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi. Idan ku Allah zai wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa, yana wahayi kuma zuwa ga annabawa, kaga mahaifiyar annabi Musa ta zama annabiya kenan. Wannan fahimtar wasu malamai ne, kuma manyan malamai an samu wadanda suke da wannan fahimta, saboda Allah ya ce ya yi wahayi zuwa ga Maryam bintu Imran, Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salam. Ai, ita ma Allah ya yi mata wahayi, inda ya zo a suratu Ali Imran, isqalatil mala'ikatu ya Maryamu. Kaga Allah ya aiko mala'ika kenan, mala'iku suka zo ga Maryam suka ce wa Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ga saƙon Allah, Allah ya zaɓe ki, Allah ya tsarkake ki, Allah ya fifita ki akan matan duniya gaba ɗaya. Wannan in ka dubi kamar Fathul Bari mujallal shi da shafin 447, za ka taras da sharhin da Ibnu Hajar ya yi, da kuma bayanai da aka samu na magabata game da wannan matsala ta cewa an taɓa samun mace da ta zama annabin Allah. Babu shakka akwai malaman da suke da wannan fahimta, daga cikinsu akwai al-Imam al-Ash'ari. Shi al-Imam al-Ash'ari wanda shi ne ake danganta dariƙar al-Ash'ariya gare shi, yana cewa inna minan nisa'i man nubbi'a, matan da aka ba su annabci. Al-Imam al-Ash'ari malami ne, ya samu fahimta cewa mata shida sun samu annabci a tarihi, da Hawwa'u. Hawwa'u ita ce matar annabi Adam alayhi salam, da Saratu matar annabi Ibrahim, da ummi Musa mahaifiyar annabi Musa, da Hajara, sannan da Asiyatu matar Fir'auna cikin mala'ika, koko dai Allah madaukaki ya yi wahayi gare su. To ka'idar ita ce man ja'ahul malaku anillahi bi hukmin, duk wanda aka ce mala'ika ya zo wurin shi, Allah ya aiko mala'ika musamman ka je gurin wani ka ce yayi kaza ko ya bar kaza, to wannan mutum ya zama annabi. Da a ce kayi kaza ka bar kaza bi ilamin biha, da a sanar da kai wasu abubuwa da za su faru nan gaba. To a fahimtar al-Imam al-Ash'ari fa huwa nabiyyun, duk wanda Allah zai aiko sako gare shi cewa wane kayi wane ka bari, to annabi ke shi ne annabin Allah wanda zai samu umarni daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai Ibn Hazmi al-Andalusi, yana da littafi na aqida, littafin aqida muhimmi mai suna al-Fisal fil Milal, a mujallal na uku shafi na 186. Ibn Hazmi yana cikin waɗanda suke da wannan fahimta, da kuma wasu malaman tafsiri. Yana cewa nubuwata ummi Musa wa annaha al-qathu fil yami, Allah ya yi wahayi ga mahaifiyar annabi Musa, Allah madaukaki ya ce ta jefa yaro a kogi, an wahayin sabitin min Allah, in ba don wahayi ba ne, lau alqathu biduni wahayin bal an dhannin aw tawahhumin la kana zalika jununan wa humqa, da dai a ce ba ta samu wahayi ba sai ta ɗauki jinjiri ta jefa a kogi. Ibn Hazmi ya ce to babu shakka wannan ya zama taɓin hankali, ba yadda za a yi mutum ya ɗauki ɗansa jinjiri ya jefa a kogi face ya samu nutsuwa daga saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. To amma wannan fahimtar ba ita ce daidai ba, saboda haka yasa na ce za mu ɗan yi magana a kai, don tana yiwuwa idan wani ya karanta wannan guri mun yi wahayi ga mahaifiyar annabi Musa sai ya ce to ita ma ai ta zama annabiya. Bai wuce sati biyu ba da wannan ya mun wannan tambaya, idan Allah zai yi wahayi ga mahaifiyar annabi Musa kaga ta zama annabiya,
babu shakka akwai waɗanda suke da wannan fahimta amma ba ita ce mafi inganci ba wannan bayanin sai na Fathul Bari mujallal na 19 mujallal na 6 shafin 447 haka Kitabul Azkar na al-Imam an-Nawawi shafi na 119 Maryam laysat nabiyya mahaifiyar annabi Musa ba annabiya bace Maryam ba annabiya bace Asiya ba annabiya bace Hajar ba annabiya bace Saratu ba annabiya bace Hawwa'u ba annabiya bace duk waɗannan mata da suka samu daraja a tarihi wasu daga cikin su matan annabawan Allah ne sun samu daukaka babu shakka amma ba annabawa bane bal nuqila al-ijma'u ala adami nubuwwati niswa an samu ijma'i an samu labarin cewa malamai fahimtar su ta hadu akan cewa babu wata mace annabiya aqidatu ahlus sunna ta tabbatar da wannan wannan yazo cikin Fathul Bari hakanan kuma yazo a sharhun nawawi ala sahih muslim a juz'i na 15 shafi na 198 ta bayanin al-qawdi iya yana cewa al-jumhur ala annahuma laysata nabiyyatayn mafi yawan malaman sunna sun tabbatar da cewa waɗannan mata ba annabawa bane mahaifiyar annabi Musa ba annabiya bace mahaifiyar annabi Isa alaihi salam ba annabiya bace amma ba shakka bal huma siddiqatayn waɗannan mata biyun siddiqai ne sun kai martaba na siddiq Maryam da mahaifiyar annabi Musa alaihi salam sannan wa waliyatayn min awliya'illah suna cikin waliyai daga cikin waliyan Allah mahaifiyar annabi Musa da mahaifiyar annabi Isa alaihi salam suna cikin waliyai manyan waliyai wannan yazo ta bayanin Ibn Taymiyyah shima a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 4 shafi na 396 ya kawo labarin manyan masana daga cikin waɗanda suka gabata kamar Al-Qadi Abubakar kamar Al-Qadi Abu Ya'la kamar Abu Al-Ma'ali وغيرهم الاجماع على انه ليس في النساء نبيا yana cewa an samu labari daga manyan masana a tarihin musulunci sun tabbatar da cewa ba a samu mace annabiya ba wal qur'an was sunnah dalla ala zalika al qur'ani da hadisan manzon Allah sun mana ishara da haka to saboda haka babu shakka koda kaga bayani cewa Allah ya yi wahayi ga mahaifiyar annabi Musa wannan baya nuna cewa ta zama annabiya a fahimtar malaman sunna ba annabiya bace to me ma'anar wahayi da aka yi mata shi wahayi kashi uku ne wannan shi ne bayani na biyu wahayi kashi uku ne yana da kyau mu sani don rashin sanin ma'anar wahayi shi zai sa ka ɗauka da an yi wahayi ga mutum sai ka ɗauka ko annabi ne wahayi ba iri ɗaya ba ne wahayi kashi uku ne kuma Allah ya dunkula su a aya guda a cikin Al-Qur'ani wanda ya zo a suratu shura aya ta 51 wahayi iri nawa ne sai Allah ya dunkula bayaninsa a cikin wannan aya Allah madaukake yace wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha kaga kenan guda uku ne Allah madaukake yace Allah baya magana da dan adam sai ta hanyoyi uku ya fada cikin wannan aya ma kana li basharin babu wani dan adam da zai taba yiwuwa an yukallimahu Allahu Allah yayi magana da shi illa sai ta hanya uku din nan na farko Allah ya ce wahayu ta hanyar wahayi aw ko kuma min wara'i hijabin ta bayan shamaki zai ji magana bai ga zatin Allah ba kaga kenan ta bayan shamaki ya ji magana ta bayan shamaki saboda akwai shamakin da ya raba tsakanin mu da zatin Allah kamar yanda manzo Allah ya tabbatar to zaka ji magana amma baka ga Allah ba shine Allah yake nufi da min wara'i hijabin aw ko kuma na uku yursila rasulan Allah ya aiko manzo ya aiko mala'ika fayuhiya bi iznihi ma yasha shi wannan mala'ika sai ya kawo wahayin Allah din in ka dubi labarin Maryam ai Allah ya turo mata mala'ika Jibril Allah ya turo mata mala'ika Jibril kaga hanya guda daga cikin hanyoyin maganar Allah ga dan adam kamar yanda ya faɗa cikin wannan aya ta 51 ta suratul shura na farko
yace in ka dubi ayar ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin sai aka fara da al wahyu idan aka ce al wahyu al mujarrad al wahyu al mujarrad shine sako kai tsaye zuwa ga zuciyar dan adam Allah yana aiko sako kai tsaye zuwa ga zukatan annabawan Allah kuma wannan sako idan ya shiga zuciya annabi baya shakkan wannan sako daga Allah ne wannan shi ake kira alwahyu shine Allah ya ce illa wahyan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari game da shi ta hadisin sahabbai da dama akwai Abu Umamah al-Bahili إن روح القدس نفط في روئي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها أقول رانا دا منظر الله كي غير مصحبي منظر الله يتي ملائكة جبريل يا جيبا من أزوتيا هذا وحي كنا وانا شيئا كيرا الوحي ملائكة جبريل يا جيبا من أزوتيا سبدا كسين جناساني sai Allah ya dunkula ilimi sai ya jefa a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ilimi yana shiga zuciyar annabi sai kama kamar ya riga ya sani Allah ya riga ya dauki ilimin ya sa a cikin sa so baya buƙatar karatu a wajen wani saboda haka sai manzon Allah ana zaune da sahabbai yace musu mala'ika jibril ya jefa ma zuciyata wani ilimi a yanzu ya arzikin sa kuma sai ya karkare ajalin sa abubuwa guda biyu din nan bazai yi ka mutu alhali akwai sauran kwanaki da Allah ya rubuta maka ba bazai yi ka mutu alhali akwai sauran abinci da Allah ya rubuta da ka samu ba wato abubuwa guda biyu din nan Allah ya riga ya gama ya diba ma kowanne dan adam dadewar da zai yi a duniya kai zaka shekara kaza wata kaza kwana kaza wani zai yi shekara kaza watanni kaza kwanaki kaza to manzon Allah ya ce abinda Allah ya aiko min bazai yiwu dan adam ya mutu alhali akwai sauran ajalin sa ba na biyu bazai yiwu dan adam ya mutu alhali akwai arzikin sa da bai gama cinyewa ba shine sai manzon Allah ya ce don haka kun ga abubuwa guda biyu din nan an riga an gama yana ga ya masa habbai ne batun ajali an gama batun arziki an gama sai manzon Allah ya ce ban ce karku ne ma ba amma fa ajmilu fi talabi neman da za ku yi ku yi nema ta hanya mai kyau in ji manzon Allah ba a ce karka nemi arziki ba ka nema amma hanyar da za ka nemi arzikin ka nema ta hanya mai kyau wala yahmilanna ahadakum istibta'ur rizqi kana nema arzikin bai zo ba an ya tulubahu bi ma'siyatillah kar wannan ya sa ka tafi nema ta hanyar sabon Allah manzo Allah ya ce idan kana leburanci sai ka dade arzikin bai zo ba ya ce to karka damu wannan abin ba yadda za a yi ka samu ni'imar da take wurin sa sai ka bi shi ba wai wanda zai saba mar sabon Allah baya sa a samu arziki wato shedan yake sa wa mutane wannan tunani in kana so kai arziki ka saba ma Allah ba gaskiya bane manzo Allah ya ce arzikin Allah ba a samun shi ta sabon Allah duk wanda ya nemi arziki ta hanyar haram to ba zai mori wannan arzikin ba sai ya zama musiba gare shi Allah ka tsare shi wannan hadisi ya samu riwayar Abu Umamah al-Bahili Huzaifah bin al-Yaman akwai Sahal bin Sa'd as-Sa'idi akwai Abdullah bin Mas'ud akwai Abdullah bin Umar Allah ya kara musu yarda duk waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah to kaga kenan mun samu misalin wahayi al-wahyu shine a jefa ilimi a zuciyar annabin Allah wannan nau'i ne na wahayi kuma daga cikin nau'in nan ne aka samu mafarkin annabawa mafarki shi ma ilimi ne da Allah yake jefawa kai tsaye zuwa ga zuciyar annabi amma sai yana barci idan annabi yana barci sai Allah ya tura sako zuwa ga zuciyarsa mafarkin annabawa gaskiya ne wahayi ne wannan ya samu hadisi muttafaqun alai yana babu awwalu ma budi abihi rasulullah hadisi na uku yana sahihu muslim babu
بدء الوحي إلى رسول الله حديث عائشة حديث الأديد السجن النبي صلى الله عليه وسلم شي كانسا أبدا الله يفعل أول ما بدأ به رسول الله من الوحي الرؤيا الصادقة مفركين النباوة وحييني wato Allah yakan jefa ilimi a zuciyar annabi idan aka jefa ilimi a zuciyar annabi wannan ake ce mar wahayi to haka nan kuma koda yana barci ne Allah yakan jefa ilimi a zuciyarsa wannan ilimin shi ma wahayi ne saboda haka yasa annabi Ibrahim yake gaya ma ɗansa inni ara fil manami anni asbahuka ya kai yaro na nayi mafarki naga ina yanka ka sai yaron ya ce ya baba ka bi umarnin Allah saboda dan ya gane umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala don haka mafarki na annabawa shi ma wahayi ne gaskiya ne sako ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah yake aikowa zuwa ga zuciyar annabi kai tsaye to sannan akwai magana min wara'i hijabin wanda Allah madaukake ya faɗa ma kana li basharin wannan suratu shura wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan kaga na farko kenan na biyu fa aw min wara'i hijabin ta bayan shamaki Allah ba zai taba yin magana da kai ba sai ta bayan shamaki idan aka ce ta bayan shamaki baka iya ganin zatin Allah to kaga wannan misalin sa ya tabbata ga annabi Musa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما الله يا مغنى ده النبي موسى سي الله يجي تكليما حقيقة مغنى Allah ya yi magana da annabi Musa magana ta haƙiƙa amma dai ai annabi Musa bai ga Allah ba to haka kuma Allah ya yi magana da annabi Adam alaihi salam Allah ya yi magana da annabi Adam kai tsaye fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim wanda ya zo cikin suratul baqara Allah ya yi magana da annabi Adam alaihi salam kamar yadda ya yi magana da annabi Musa kuma Allah ya yi magana da annabi Muhammad waɗannan annabawa guda uku dukkansu Allah ya yi magana da su min wara'i hijabin bambancinsu da annabi Musa shi annabi Musa a nan duniyan ne Allah ya yi magana da shi saboda haka sai zama khususiya ga annabi Musa alaihi salam wannan yasa kaga ake cewa annabi Musa kalimullah shi kadai ne kalimullah bayyuwa ka samu wani mutum mai wannan inkiya bai kamata ma a samu ba to haka annabi Muhammad Allah ya magana da shi amma ba a nan duniyar bane ai lokacin da annabi yayi Isra'i ne annabi Adam shi ma magana da Allah ya yi da shi ai ba a nan bane a gidan aljanna ne to kaga annabi Musa shine wanda Allah ya yi magana da shi a nan duniya wannan magana ta kasance min wara'i hijabi to sai Allah ya faɗi nau'in wahayi na ƙarshe yace aw yursila rasulan ko Allah ya aiko jakada ya aiko mala'ika zuwa ga mutum hanyoyi guda uku ne Allah yake magana da mutum ko dai ta wahayi ko ta bayan shamaki ko kuma Allah ya turo dan sakonsa shine mala'ika fayuhiya bi iznihi ma yasha saboda haka mala'ika jibrilu yakan zo ga annabi Muhammad wato shi manzon Allah duka waɗannan nau'ukan wahayi guda uku ya samu kuma ba duka annabawa bane suka samu nau'ukan wahayi guda uku din nan amma manzon Allah duka nau'ukan wahayi gaba ɗaya ya same su Allah ya jefa wahayi kai tsaye ga zuciyar manzonsa Allah ya yi magana kai tsaye da annabi Muhammad sallallahu alaihi sannan kuma Allah ya aiko mala'ika a matsayin dan sako zuwa ga manzon Allah to duka waɗannan hanyoyi na isar da sako daga Allah zuwa ga dan adam Allah ya tabbatar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka yakan turo mala'ika ya zo bizatihi yakan zo a surarsa ta asali ga annabi Muhammad ya zo ya canza sura ya koma suran dan adam ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam to irin wannan na turo mala'ika
bai tsaya ga annabawa ba, ya kamata mu sani. Allah tabaraka wa ta'ala yakan turo mala'ika ga mutanen da ba annabawa ba ne. Wannan bayaninsa ya zo cikin majmu'u fatawa mujalla na 12 shafi na 398. Allah yakan turo mala'ika zuwa ga mutane waɗanda ba annabawa ba ne. Ai, Allah ya turo mala'ika zuwa ga mai kirci don ya musu jarabawa. Kuma wannan ya nuna maka Allah bai daina turo mala'ikan ba, kar ka yi mamaki har yanzu ana turo mala'ika don jarabawa. Saboda ka Allah yakan turo mala'ika zuwa ga mutane. Ibn Taymiyyah ya ba da misalai da yawa a cikin majmu'ai zuwa ga hawariyawa su ne almajiran annabi Isa alayhi salam. Da shi kaga an yi wahayi ga almajiran annabi Isa. Wannan wahayi bai sa su zama annabawa ba. Shi ne ya ba da misali da mahaifiyar annabi Musa alayhi salam. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa muka ce ki reni yaronki. Sai ce kai bal wannan ma ai mutum ne ko? In ka koma cikin alkur'ani za ka ga cewa Allah maɗaukaki ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya yi ma kowane sama wahayi. Bayan sama an mata wahayi, in ka dawo suratul Nahl, Allah maɗaukaki ya ce wa auha rabbuka ilan nahli. Allah ya yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma. Ashe wahayi ba sai ga annabawa ba? Kaga kenan wahayi ba sai ga annabawa ba, sako ne na Allah zuwa ga bawa. Allah yakan aiko sako zuwa ga sama, zuwa ga ƙasa, zuwa ga halittunsa daban-daban. To irin wannan hanya na turo sako ya aiko sako ga mahaifiyar annabi Musa alaihi salam. Shine Ibn Taymiyyah ya ce fa hadhal wahyu yakunu li ghayril anbiya'i wa yakunu yaqzatan wa manaman. Irin wannan sako Allah yakan turo shi ga annabawa da ma waɗanda ba annabawa ba. Yakan turo shi ta mafarki, kuma yakan turo shi idan ka biyu. Allah maɗaukaki ya turo sako zuwa gare ka, kamar yadda Allah ya turo zuwa ga mahaifiyar annabi Isa alaihi salam. Don haka shi wahayi yana kasancewa hanyar sako ne na Allah zuwa ga ɗan adam. Kuma wahayin nan bai taƙaita ga mutanen ƙwarai ba, hatta shaidanu su ma suna samun wahayi. Wannan alƙur'ani ya tabbatar mana da shi. Saboda haka yana da kyau mu gane, domin da yawa mutane sun ɗauka wahayi baya kasancewa sai daga Allah, ana samun wahayi daga shaidanu. Wannan shi yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi da ake kira Kitabun Nubuwati. Akwai wani littafi na shi Kitabun Nubuwati, in ka dubi shafin 690 yana magana ne akan annabci da abubuwan da suka shafe shi. Yace laysa kullu ma auha ilayhi alwahyu al'am yakunu nabiyyan. Ba kowaye kaji Allah ya mar wahayi yake zama annabin Allah ba. Fa innahu qad yuhi ila ghayrin nasi. Allah yakan yi wahayi zuwa ga wasu ma abubuwa da ba mutane ba. Hatta sama Allah ya yi wahayi gare ta, wanda bayaninta ya zo a suratu Fussilat aya ta 9. Wa auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa'a ad-dunya bi masabiha wa hibdha zalika taqdiru al-aziz al-alim. Yace wahayi yana kasancewa daga Allah, kuma wahayi yakan kasance daga shaytan. Don a suratul an'am aya ta 112 Allah madaukake yace wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Shaidan yakan yi wahayi zuwa ga mutum, wajibi ne musan da haka. Saboda haka zaka samu wani mutum yana tafiya, yana cikin tafiya sai ya ji an kira shi a cikin gajimare, malam sai ya dakata ce to ni ne Allah na zaɓe ka, ka zama annabi. Sai ya ji haka, to idan halakakke ne sai ya ce eh ko ya yadda, ai babban waliyi ne idan halakakke ne. Saboda ai babu annabi a bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da zaka gane shedan ne yake magana da kai. Wato shedan yana iya magana da mutum har yanzu. Har yanzu shedan yakan yi magana da mutane. Saboda haka shedan yana iya maka magana, yace maka ni ne annabi Muhammad. Yana iya gaya maka haka, kuma zaka ji magana da kunnuwanka. Allah ya faɗa mana cewa inna shayatina layuhuna ila awliyaihim.
shedanu sukan yi wahayi zuwa ga majibantan su li yujadiluhum saboda su yi jayayya da ku saboda ka zaka ga mutun ya takarkare yana cewa wallahi naga annabi Muhammad wallahi naga manzon Allah to ai koda baka rantse ba yanzu inda zaka je Madina ka ce kaga annabi sai a ce ta wace unguwa kaga dai ga kabarin sa a garin Madina amma in ka ce naga annabi sai a ce a wace unguwa dan an babu mutanen Madinan masu kansu babu wanda ya ce maka ya ga manzon Allah saboda duk musulmi ya sani annabi ya rasu Allah da kansa ya tabbatar innaka mayyitun wa innahum mayyituna to idan ko yau aka ce kaga wani sai ka yadda annabi ne babu shakka kai kuskure Allah ya tabbata mana da shi to Allah madaukaki yana aiko mala'ika yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha kamar yanda mala'ika jibril ya taho zuwa ga maryam haka nan Allah yakan aiko mala'ika jibril zuwa ga wasu mata da sahihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin menene aya ta gaba فَلَتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ الله مدوك كيار غاية قدر دون حكا أبند الله يكون تاسية تبتا mahaifiyar annabi Musa tana shayar da yaro labari ya iso ana bi gida-gida ana bincike saboda haka za a shigo nata gida ta dauki annabi Musa ta jefa a kogi bisa umarnin Allah Allah ya takaita mana labari ta jefa yaro a kogi ya tafi me ya faru sai Allah ya ce faltaqathu alu fir'aun sai gidan fir'auna suka dauki yaro jama'ar fir'auna suka dauki yaro sun tsince shi iltaqata yakuna lahum aduwan wa hazana lalle wannan yaro zai kasance makiyi gare su kuma zai kasance musabbabin bakin ciki a rayuwar su inji Allah tabaaraka wa ta'ala Allah ya riga ya hukunta me yasa Allah ya hukunta wannan zaka ce to me yasa Allah ya tura annabi Musa ga fir'auna me yasa Allah ya wannan irin hukunci ga fir'auna sai Allah ya bada amsa ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina da fir'auna da hamana da rundunonin su sun kasance masu ganganci ba kuskure ba khati'ina masu ganganci saboda wannan ganganci shi yasa Allah zai hore su Allah shi kare mu wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam Tabari shi Allah tabaraka wa ta'ala yakan baka labari wannan labari da zai bayar saboda akwai hikima a ciki akwai ilimi Allah madaukaki yace yayi umarni ga mahaifiyar annabi Musa ta jefa yaro a kogi ta jefa sai Allah ya datse labarin yace faltaqathu alu fir'aun iyalan fir'auna sun tsinci yaro kaga shikenan Allah bai tsaya yana ba mu labari ta dauko kwando ta saka yaro ta yi shimfida a kai ta kawo matashi ta dan jingina a wannan shi wannan labari irin na tatsuniya ne Allah ya ce ki jefa yaro a ruwa ko babu kwando ta jefa yaro a ruwa ba zai nitse ba so ba magana cewa an nemo kwando mai kyau aka yi shinhida dan kan ruwan ya shigo Allah fake cewa a jefa yaro a ruwa aka ba magana neman kwando ko Allah madaukaki ya ce ta bi umarnin Allah wannan shine abinda Allah yake tabbatar mana ta jefa yaro a rafi yaya akai aka jefa yaron nan a rafi wannan bayani bi tafsil bai taho daga manzon Allah bai taho daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba dai inda ka samu labari dayan biyu ne ko dai labarin malaman tafsiri suka bayar kamar misali wanda ake jingina shi ga al-Imam Suddi ko kuma ka samu an dauko shi ne daga ahlul kitabi wato labarin an ciro shi ne daga Bible saboda labarin annabi Musa yana cikin Bible yana at-Tawrah to wannan labari sai a ringa debo shi sai a ringa fassara al-Qur'ani da shi ba daidai bane ai alqur'ani shi yake fassara su ba su da su fassara shi ba saboda haka ba daidai bane a debo labarin bible a fassara alqur'ani da shi abinda suke cewa kamar yanda al-Imam Suddi ya faɗa wannan tabi'i ne shi yana cewa ita mahaifiyar annabi Musa ta jefa yaro a kogi fa karaja jiwari asiyata imra'ati fir'aun
matar Fir'auna tana da kuyangi da suke mata aiki, tana da bayi mata yaksilna waɗanda suke mata wanki. Fa wajadna tabuta sun ga wannan akwati, fa adkhalnahu ila Asiya, suka dauko wannan akwati daga kogi suka kai ma ita Asiya matar Fir'auna. Wa zananna anna fihi malan, su suna tsammani a cikin wannan akwatin akwai dukiya. Falamma nazarat ilayhi Asiya, lokacin da ita matar Fir'auna ta bude wannan akwatin, waqa'at alaiha rahmatuhu fa ahabbathu, tana bude akwati sai ga jinjiri, kuma tana kallon jinjirin sai ta ji a duniya ba dan adam da take so fiye da shi. To wannan gaskiya ne, domin Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah ya faɗi wannan a suratu Taha. Allah ya ce na jefa maka wata soyayya daga wajena. Tunda Allah ya kaddara Annabi Musa sai ya girma, to sai ya zama duk inda Annabi Musa ya tafi kowa ya ganshi sai ya zama yana son shi. Matar Fir'auna ta ji tana son shi. Falamma akhbarat bihi Fir'auna, sai ta ba mu Fir'auna labari. Fir'auna ya ce a mu da muke yanka yara, me zai sa kuma mu rike su? Ya yi ƙoƙarin ya yanka. Falam tazal Asiya tukallimuhu, tana cewa, tana magana da shi, tana matsa masa, hatta ta raka hulaha. Inni akhafu an yakuna hadha min bani Isra'ila, yana ce mata to kin san dai muna yanka yara, ko duk shekara sai mun yi ka yara, wannan shekarar yanka yara ne. Kuma wannan yaro tunda bisa dukkan alamu a shekarar nan aka haife shi, idan yaron Banu Isra'ila ne to za mu rike ajalinmu. Fir'auna ya gaya mata, kaga yana da hange kenan. Fa inni akhafu an yakuna hadha min bani Isra'il wa an yakuna hadha alladhi yadayhi halakuna, idan muka rike yaron nan kuma ya tabbata yaron Banu Isra'ila ne to muna rike ajalinmu, halakar mu tana hannunsa. To me Allah ya ce a gaba? وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون كادت ينصنع محاورة كانت دمجنتا, shi yana so ya yanka yaro, ita kuma tana kokarin hanawa. Ta ce qurratu aynin li wa laka, ai wannan sanyi ido ne gare ni da kai, la taqtulu, karka kishi wannan yaro, asa an yanfa'ana, akwai tsammanin yaron nan zai amfane mu, aw nattakhizahu waladan, ko mu rike shi a matsayin da, wa hum la yash'uruna alhali, mutane ba su ma sani ba. To dalilin wannan kalma yasa ake ganin ita Asiya bata haihu ba, matar Fir'auna, cewar za mu rike shi a matsayin ɗa alhali ba sani ba, babu mai sha'awar rikon ɗa musamman kamar wanda bai taɓa haihuwa ba. Idan tana da yara ba za ta faɗi wannan kalmar ba. To wannan farkon maganar Allah ne. Akwai mutanen da ke ganin wato ita ayan nan ta zo da maganganu biyu, magana ta farko maganar matar Fir'auna, amma maganar ƙarshe maganar Allah. Misali, وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا, إيا كان مغنر ماتن فرعون كده, أما وهم لا يشعرون, مغنر الله جي سو كاغا مغنغنو بي كنا كهدا أولي أكوي ما لمن دسكي غنن أدوك مغنن تني مغنر إتا آسيا, وهم لا يشعرون تنا لهم بنو إسرائيل كوكو متانا مصر بسماسا النبي موسى ba dan Fir'auna bane, amma inda ya girma a gidan za a dauka yaron shi. To malamai suna cewa hum la yashkuruna anna halakahum bisababihi, maganar Allah ce a ƙarshe. Allah madaukaki ya ce wa hum la yashkurun, su ba su sani ba cewar Fir'aun annabi Musa shine sababin halakarsu. To sai Allah madaukaki ya ci gaba da bada labari, wa asbaha fa'adu موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. كاكا كاجي لاباري زاكا تشيماي فرع أن موسى تايكو كاي بابو شكا تايكو كاي كسورنتا متنوى نزاع تشيكا دوكي جنجري مسمى مايفيا
ta haifi yaro a ce dauki wannan jinjiri ki jefa a rafi kuma ta dauka ta jefa a rafi mace nawa za ta iya wannan sai mai karfin imani to saboda haka yasa mahaifiyar Annabi Musa babu shakka ta yi kokari wannan yana daga cikin dalilai da yasa ake cewa mahaifiyar Annabi Musa siddiqiya ce wato tana cikin manyan waliyan Allah domin sai wanda ya gaskanta Allah imaninsa ya kai martaban yaqini shine wanda zai yarda ya jefa dansa a kogi yana ji yana gani Allah ya ce jefa yaro a kogi kuma a jefa to amma karka dauka kuma bayan ta jefa yaron fa ta zauna lafiya a'a sai Allah ya sake ba mu labari ya ce to ita din ma dai da saura Allah ya ce wa asbaha fuadu ummi Musa fariga mahaifiyar Annabi Musa tayi abinda aka ce ayi babu shakka tayi kokari to amma fa zuciyar sai ta waye gari babu komai a cikin zuciyar in banda tunanin Annabi Musa inji Allah tabaraka wa ta'ala asbaha fuadu ummi Musa zuciyar Annabi Musa zuciyar mahaifiyar Annabi Musa an waye gari farigan wato faraga min kulli shay'in illa min dhikri Musa babu komai a zuciyar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam in banda tunanin Annabi Musa to wannan ai halitta ce ta dan adam a matsayin ka na dan adam dama akwai damuwa akwai tsoro akwai fargaba wannan dole zai samu dan adam to matsayin uwa da soyayyar da take ma danta a ce ta dauki jinjiri ta jefa a rafi ai kaga babu bacci ba yadda za a yi ta yi bacci ta bi umarnin Allah ta kyauta amma zuciyar da ta kasa iya mallakanta shine sai Allah ya ce to bari taimake ki Allah ya ce in kadat la tubdi bihi kiris ya rage ta fallashi Annabi Musa kiris ya rage ta kusa ta bayyana al'amarin Annabi Musa Allah ya ce laula arrabatuna ala qalbiha in ba dan mun daura zuciyar ba kaga wannan taimakon Allah wato da Allah madaukaki ya ga yunkurinta na fari saboda kai idan Allah ya maka umarni ka kama aiki sauran abin da zai biyo baya Allah zai taimaka amma in baka fara aiki ba ba za ka samu taimakon Allah ba saboda haka da yace ki jefa yaro sai ta jefa sauran aikin kuma sai Allah ya taya ta saboda haka zuciyar da ta fara rauni hankalinta ya tashi ta kasa bacci ta kasa zama sai tana kokarin ta fallashi kanta sai Allah ya daura zuciyar kan idan Allah ya daura zuciyar bawa magana ta kare me yasa Allah ya daura zuciyar mahaifiyar Annabi Musa litakuna minal mu'minin saboda ta kasance cikin masu imani idan ka dubi alqur'ani idan ka dubi alqur'ani zaka ga cewa mutane uku ne Allah madaukaki ya daura zukatan su mutane uku kaga Allah ya daura zuciyar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam to sannan kuma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabban manzon Allah a lokacin da aka je yakin Badar shine yakin farko musulmai yan kadan ba makami ga kafirai sun taho da yawa kuma sun sha giya sun yi tatil ga makami kai har da mata sun zo ana kida ana rawa su kuwa sahabban manzon Allah da yawa sun kwana ma da yunwa wani jiri yake saboda tsananin yunwa ga kishin ruwa za a gwabza yaki to wannan yaki idan Allah bai taimaki sahabban Annabi ba wallahi ba za su yi nasara ba in dai aka dubi karfin su da makamin su da irin tanadi da suka yi na tinkarin waɗannan kafirai ba za su yi nasara ba to shine Allah madaukake ba da labari a suratul anfal aya ta 11 wato cikin hikimar Allah ya gaya mana ni'imomi da ya yi sahabban manzon Allah idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu saboda wata nutsuwa da Allah ya saukar ma sahabban Annabi gengedi suke ma an tsaya a filin daga a ce za a yi yaki kana gengedi ka san abu ne mai wahala in ban da taimakon Allah ai ana cewa saura kwana 7 a fara yakin ma zaka daina bacci to sahabban Annabi an tsaya za a gwabza yaki sai makami ya faɗi hannun sahabi yana gengedi kaga kenan bai ma damu ba Allah ya saukar da gengedi gare su a matsayin nutsuwa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an kuma Allah ya saukar da ruwan sama liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijisa shaytan
وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام wanda a karshe dai sai Allah ya daura zukatan sahabban manzon Allah Allah ya kafa digadigan sahabban annabi aka kwabza yake aka wayi gari musulmai su suka yi nasara to sannan ashabul kahfi matasa waɗanda suka shiga kogo saboda su tsira da aqidar su waɗannan matasa Allah madaukaki ya jinjina ma al'amarin su saboda kai sai aka samu sura guda a matsayin nasu Allah ya ba mu wannan sura suna suratul kahfi aya ta 14 sun bar gari suka koma daji saboda kyamar kafirci matasa ne ka san yake ce saurayi saurayi yakan so abin da ya shafi ana yayin sa na sharholiya da jin dadi da walwala to su waɗannan matasa ba abin da ke zukatan su in banda tsoron Allah saboda zunubi yayi yawa sai suka bar gari suka koma daji Allah ya bada labarin sa a suratul kahfi aya ta 14 yace wa rabatuna ala qulubihim sai muka daure zukatan waɗannan matasa Allah ya karfafa musu imani me dalili me dalili me yasa Allah ya daure zukatan matasan izqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata saboda ka lokacin da Allah ya daure zuciyar mahaifiyar annabi Musa alaihi salam sai ta samu nutsuwa amma kafin nan fa Allah madaukaki yace ta kusa ta bayyana wannan abin saboda haka yasa saboda gajin hakuri me ya fada a gaba وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وقالت لأخته ستكرا إرؤور النبي موسى عليه السلام كما يقولون شو النبي موسى ينادى يا ينادى يا يا مچي سيتمحي في التكرات أنا چمت مريم أخت موسى كما يقولون سنة ديوة amma shi Allah tabaaraka wa ta'ala ba tarihi yake ba mu ba ka san wani zai so ya san to ita wannan Maryam din waye aure ta me ta haifa a wani gari ta rayu ina ta mutu tare wannan sai ka samu masu labari shafa ma labari shu ne yake cewa ko ne sai yan tatsuniya shi dai abinda Allah ya ce wa qalat li ukhtihi qussihi mahaifiyar ta ce ma yar uwar annabi Musa yarsa Maryam sai mahaifiyar ta ce je ki bi sawunsa idan aka ce qussihi ittaba'i asarahu ki bi gurbin wannan yaro je ki bincika mana inda yaron nan ya fada to ai wannan kalma da ta fada gajin hakuri ne babu shakka amma Allah tabaraka wa ta'ala bai nuna cewa ta yi laifi akai ba tunda ya nuna ya riga ya daure zuciyarta lokacin da aka ga alamar rauni tare da ita ta ce ma yar uwarta je ki bi sawun annabi Musa alaihi salam to sai yarinyar tana bin labarin annabi Musa fa basurat bihi an junubin wato sai zama tana hange tana lura da shi an junubin daga nesa idan aka ce junubin ana nufin an bu'din daga nesa tana hange ai ga yaron an shiga da shi gidan Fir'auna sai ta juya ta yi tafiyar ta to kaga ta san dai inda yaron ya isa maimakon a ce rafi ya dauke shi ya tafi da shi wahum la yash'uruna alhali su bu sani ba wato yarinya ta yi kokari duk leken asirin annabi Musa da take yi babu wanda ya gano ta wahum la yash'uruna alhali su bu su sani ba kaga ya nuna cewa ba a iya gane ita yar uwar annabi Musa alaihi salam ba to me Allah madaukake ce gaba wa harramna alai almaradi'a min qabl فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون وحرمنا عليه المراضع من حرمتا مسا قوايا رينو هناك شيء المراضع جمع المرضع المرضع متميرينو to ashe mata masu reno da yawa sun taho suna neman a ba su renon annabi Musa alaihi salam Allah shi ya haramta kaga ba anan ba a ce annabi Musa ya ki ba Allah ya ce mu muka haramta me dalili saboda Allah ya ce inna radduhu ilayki za mu dawo miki da danki saboda ka lokacin da ya shiga gidan Fir'auna
ana neman wanda zai shayar da shi. Yanda labari ya taho da bayani anna Musa makasa samani layalin sai da aka samu kwanaki takwas daga lokacin da mahaifiyarsa ta jefa shi a kogi bai sake shan nonon wata mace ba, wato rabon shi da ya sha nono sai da aka samu kwana takwas. To kaga kuwa yaro dole zai ta kuka yunwa ta dame shi, wa yasihu yana ta kuka, ita kuma matar Fir'auna Allah ya sa mata son wannan yaro. Yanda Allah yake sa soyayya tsakanin uwa da ɗanta, saboda haka matar Fir'auna ta sa fi talabi murdi'ati lahu, a zagaya masar a nemo matar da za ta iya ba ma yaron nan nono. Ya zamanto abinda Allah ya faɗa a nan, haramna alaihi almaradi'a, Allah ya ce mu kuma mun haranta masa uwa ya reno, haramun ne wata mace ta ba shi nono ya karba. Su ku sani ba, Allah ya haramta. To saboda haka ita wannan yarinya dama tana ta lura sai ta zo. Hal adullukum ala ahli baitin, faqala, sai ta ce musu ko kuna so in nuna muku mutanen wani gida, yakfulunahu lakum, waɗanda za su kula muku da wannan yaro, wa hum lahu nasihuna, kuma za su zama su nasiha gare shi, don ba shayar da yaro ne kadai aiki ba, akwai buƙatar kulawa da tarbiyyar yaro. Wato ita yarinyar ta ce kuna so in haɗa ku da wata mace, ita wannan matar za ta ba ma yaron nan nono zai karɓa, sannan kuma za ta riƙe shi kamar uwa da ɗanta, kamar riƙon uwa ga ɗanta. Kuna son haka? Kalu sai suka ce man. To wace ce wannan? Kalu sai ta yar annabi Musa ta ce ummi, mahaifiyata ce, mamana za ta iya riƙe ta. Suka ce wali ummiki ibnun, yanzu mamanki na da yaro? Sai ta ce na'am, ƙwarai kuwa, yana da Haruna, tana da Haruna, mahaifiyata tana da yaro sunan shi Haruna. Shi Haruna ɗin wulida fi sanatillah yuqattalu fiha, an riga an haifi annabi Haruna a shekarar da ba a kashe yara. To kaga kenan uwar tana shayar da yaron har yanzu bata yaye shi ba. Kalu suka ce a, to sadaki, kin yi gaskiya, ba shakka. Kaga kenan ba za a yi tunanin mahaifiyar annabi Musa ita ce dai ta haife shi ba, saboda za a yi tunanin yaron da aka gani a hannunta Haruna shi ne yaron da take shayarwa. Saboda haka suka ce sadaki, kin faɗi gaskiya, fa'atina biha, abinda muke so da ke je ki kirawo ta. Fantalaqat ila ummiha, wannan ya zo cikin labarin al-Imam as-Suddi. Saboda haka ita yar annabi Musa ta tafi ga mahaifiyarta, wa akhbarataha bi hali ibniha, ta ce kin ji labari, dama kin ce in bi sawun yaro. To ga abin da ke faruwa, yanzu yaro dai yana gidan Fir'auna, kuma yana hannun matan Fir'auna, yana ta kuka ana neman wanda zai rike shi ya ba shi nono, yaro ya ki karba na kowa. Saboda haka sun ce in zo da ke, in kin yadda za su riƙa biyan ki ki shayar da yaro. Wata arbiha ilaihim, sai ta zo da mahaifiyarta. Falamma wajada sabiyu riha ummihi, yaro yana jin kamshin mahaifiyarsa ya daina kuka kafin ma ya kama shan nononta. Kabila sadiyaha, tana bashi mama ya karba. Waja'ala yamussuhu, yana ta tsotson mama. Allah ya maida shi, Allah mai cika alkawari, ya yi alkawari gare ta, ki jefa yaro a kogi, za mu dawo miki da abinki. Allah ka zama gatanmu. Me Allah madaukaki ya ce a gaba? Faradadnahu ila ummi kai taqarra aynuha wa la tahzana wa li ta'lama anna wa'dallahi haqqan walakinna aktharahum la ya'lamun. Tadnahu ila ummihi, sai muka mayar da shi ga mahaifiyarsa. Kai ta karra ainuha, saboda idanunta su samu nutsuwa. Wala ta hazana, kuma kada ta yi bakin ciki. Wali ta alama, kuma don ta sani anna wa'adallahi haqqun alqawl. Wannan labari na annabi Musa alaihi salam ya zo a suratu Taha, kamar yadda ya zo a suratu Al-Qasas, ya zo a suratu Taha aya ta 37. A suratu Taha
shi Allah ne yake tuna ma annabi Musa alaihi salam yace masa walaqad mananna alayka marratan ukhra ya kai Musa mun taba yi maka wata falala fa almannu shine kyautar da baka nema ba ita ce ake kira almannu Allah ya yi kyauta ga annabi Musa bai neme ta ba kuma Allah bai nemi a biya shi ba iz auhayna ila ummika ma yuha lokacin da aka yi wahayi ga mahaifiyarka anikzi fihi fit tabuti ki dauki yaro ki jefa shi a cikin akwati faqzi fihi fil yammi ki dauki wannan akwatin ki jefa a kogi idan an ce kogi kogin annil kogin nil wanda ya san kogin nil babban kogi ne ba kamar kogi ne na bayan gidanku ba kogi in aka ce kogin nil yana daga cikin mafi girma a duniya gaba daya kogin nil yana cikin rafuka waɗanda suka fi tsayi a duniya to sannan kuma a misra shi ya hade da wato babban tafki na mediterranean idan aka ce ta jefa yaro a kogi wannan yaron in ya tafi ba zai taba dawowa ba saboda in ya tafi ba mamaki kogin nil ya jefa shi ainihin tafkin mediterranean wanda kuma tafkin mediterranean babban kogi ne ya hade da Pacific Ocean da Atlantic saboda haka manyan tekuna ne na duniya waɗanda suka hade da wannan kogin amma duk da haka ta bi umarnin Allah sai Allah ya ce umarni ya bama wannan kogi fal yulqihi al-yammu bis-sahil Allah ya ce kogin na masa umarni ya jefa jinjirin nan a gaba wannan al'amrul kauni al-qadari ke ki jefa yaro a kogi kogin kuma ni na mar umarni ya jefa yaro a gaba ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu maqiyina kuma maqiyin yaron nan shi zai dauki jinjirin shine sai Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni na jefa maka wata soyayya daga wajena walitusna'a ala aini Allah madaukake yake ce ma annabi Musa alaihi salam saboda ka girma akan kulawana don haka yasa haza yadullu ala kamali itina'illahi bitaklimi bi Musa alaihi salam Allah tabaraka wa ta'ala ya bada kulawa ga annabi Musa tun yana jinjiri har zuwa mutuwar shi Allah madaukaki yace kulawa da annabi Musa aikin sa ne yace istamshi ukhtuka lokacin da yar uwarka ta kama tafiya fataqulu sai tana cewa hal adullukum ala man yakfuluhu shin kuna so nuna muku wanda zai iya rikon yaron nan faraja'naka ila ummika kai taqarra aynuha kaga sai kamar da abinda Allah ya fada anan faradadnahu ila ummihi karra aynuha a suratu taha Allah madaukaki yace faraja'naka ila ummika kai taqarra aynuha wala tahzan wasta'natuka li nafsi Allah madaukaki yace kyautatawa da nake maka saboda hidimar kaina ne wato sallallahu ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في دين